sayar da ni, sakar ta gizo san ban gani. Na baki zuciyata a ƙarshe kin kayasar da ni. Aboki na kai haƙuri, ka daure ka bar kuka, komai lokaci ne in yayi farko zai. Mu kulla soyayya da ita san ban yi zaton haka ba. Tana so na ina santa ashe zaton ba haka ba. Har na yi zaton ni da ita zamu zam dai ashe ba haka ba. Ba a nan gizo yayi sakarsa ba, sam ni ban zam ra'ayinta ba. Abokina akan so na shiga matsala babba, har sanda ta kai in zan tashi an tarba hatta ruwan da za ni sha ban iya yin kurba. Umma na ta ce na yi haƙuri da hakan bai zan maganinsa ba. Gidansu zance ba na yin fargaba, in na ganta da wani sai ta ce wancan bai wuce yayanta ba. Wai ita a cikin zuciyar ta san bata gano wani kamar ni ba. Ta zama diya ta wahainiya, ban gane bakin zaren nata ba. Ke cin ribar nan sai ka kawo yau kana za ka kira nan. Kai ma ka faɗa mini ban manta ba a sa'in nan. Abokina kai haƙuri shine ribar zaman duniya.